أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم yau 17 ga watan goma shekara 2025 miladiya ji malaman tarihi. Gashi Allah mai girma daukaka ya kawo mu wannan babban birni na Bauchi domin gaisuwa ga babban shehinmu a Sheikh Tahir Usman Bauchi hafizahullahu. Muna fata Allah ya ƙara ma shehi lafiya. Na farko wannan wuri gida ne a wurinmu, dama har kullum muna faɗa cewa muna daga cikin almajiran shehu, so kuma muka ga ya kamata mu zo mu duba shehu da jiki sannan kuma mu gaida al'umma masoya gaba ɗaya. So sannan kuma bayan wannan gaisuwa akwai abu da dama da ya kamata mu faɗakar da al'umma 'yan uwa. Na daga cikin abin da muke so mu faɗakar da al'umma shine akwai waɗanda suka taso su aikinsu ba shigo da mutane cikin musulunci ba, shi ƙoƙarinsu fidda mutanen da ke cikin musulunci. Kuma ko sadda suka zo duk abin da kasan suna yi yanzu to sun tadda ana yin wannan abin dama a musulunci. Na farko sun tadda akwai masallatai, akwai mahaddata alkur'ani, akwai muminai mabiya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To idan wata gudunmuwa ka kawo a musulunci, mine ne yana ina? Sallah ka tadda ba a yi, azumi ka tadda ba a yi, zakka ka tadda ba a yi. Daga cikin abubuwa na addinin musulunci, kai abun da ka zo yi ma cewa a rage wani abu daga cikin musulunci, ba wai ka zo da wani abu bane wanda ka tadda ba a yi. So amma kuma alhamdulillahi al'umma sun farga. Dama ni abun da na observing shine akwai ɗan sakaci da aka samu lokacin da shi Allah ya ƙara mashehu lafiya yake da ƙarfi da lafiya, to kusan sai aka bashi filin dagai kamar shi kadai, domin shi dama tafiya shi straight forward ce kawai, kai tsaye yake tafiya kawai. Da ka zo ka sha gaba shi banke ka kawai yake yi kauce, baya kewaye haka ya kalli kudu ya kalli yamma. So ana cikin tafiya, to kuma ɗan adam Allah ya mashi limit, ko kana raye akwai lokacin da ƙarfinka zai ragu. To amma alhamdulillahi yanzu kuma sai Allah ya tado, yanzu akwai matasa, wasu 'ya'ya ne na shehu, wasu jikoki, wasu kuma ɗalibai ne ma kawai. An tashi tsaye yanzu ana so a nuna wa waɗanda suke ganin cewa kamar suke da fawa ko suke da ƙasa ko yanzu ma gaba ɗaya su ne, ana so a nuna cewa lallai hakika al'umman musulmi masoya manzon Allah suna nan yadda suke. Kuma yanzu kamar yadda suke kafirta dukkan al'ummar musulmi sai su kaɗai, yanzu in muka zo mu ce to yanzu mun yarda da kafircin nan musulunta za mu yi, to muna so mu ga da mine ne zaka musuluntar da mu. Farko dai kalmar shahada, duk duniya ba mai faɗin kalmar shahada kamar dan dariƙa. To in ka zo musuluntar da shi, da me zaka musuluntar da shi? Ce man ɗaya. Akwai littahi na musulunci wanda shine certificate na addinin musulunci shine alqur'ani. To su kuma al'umma yan tsangaya da dariƙawa mahaddata qur'ani ne. To yanzu in ka zo musuluntar da su, wani littahi ne zaka ba su? Sannan daga cikin musulunci wanda ya musulunta akwai sallah da ake yi lokaci 5. To yanzu sai mutum ya zo ya musulunta, to tun da yanzu zaka musuluntar da shi, ita sallah dama yana yi, to me zaka mishi? Ya kamata ka tambaye kanku, kalmar istighfari da ke cikin addinin musulunci, ba wani mutum da a kowace rana yake yin istighfari kamar dan dariƙa. To yanzu in ka zo zaka musuluntar da shi, wai menene zaka bashi na musulunta? Ko yanzu ka musuluntar da shi ne dan ka sanar da shi iyayen annabi na wuta? Shine abin da ka zo ka sanar da shi shine shiga musulunci? Tunda yanzu su a bangaren su, wato gwarzon shekara shine wanda ya batanci ga annabi, to wannan shine zaka ga ana ta kawo caffa daga ko ina ana bashi kariya. Wannan abun shine ka samu matsayi a wannan shekare. Kuma wannan abun haka ya faru, an yi a wannan gari da muke ciki Bauchi, da aka samu wanda da ya batanci daga kowane gari tahowa ake, ana bashi lambar girma, ana ba da cewa yanzu shine gwarzo na shekara. Kuma yanzu gashi ya faru a birnin Kano, cewa yanzu wannan abin da ya yi shine gwarzo na shekara. To na daga cikin abin da ya taba ni cewa wanda haka ta faru ya fito ya ce to shi wai yana goyon bayan abin da ɗalibin shi, to wannan dole mu kuma mu fito mu nuna mutanen duniya cewa mu Muhammadawa muna tare da Annabi Muhammad. Saboda haka duk inda wani mutum yake, mun narke yanzu muna nan a matsayin mu na Muhammadawa. Duk wani mutum wanda ya yarda da manzon Allah kuma yake ganin girman shi, yake ganin darajar shi, ya zama bai yarda a taba Annabi ba, muna tare da shi. Bambancin fahimta kuma, ko yanzu aka zannar da mutum aka yi maku bayani ɗaya, mutum ɗaya ya maku bayani ku 10,
yanda wannan zai fahimta ba lalle wannan ya fahimta haka ba. Saboda haka akwai bambancin fahimta, amma babban abin da ya haɗa mu ya fi dukkan abin da ya raba mu shine Annabi Muhammad. fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nura allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun yabbin. Kenan mutanen kwarai su ne waɗanda suke karfafa annabi, suke taimakon annabi. Annabi bai raye yanzu, amma a zahiri yadda muke tare da shi sai Allah ya ce wa fikum, shi annabi wa fikum rasuluhu, cikin ku annabi na nan. Ashe yanzu kai a cikin shu'urin kai ya zama kai da kowane lokaci kana tare da annabi Muhammad kawai. Ina fata an gane, ba a ce wai wa fikum, aka ce wa cikin ku annabi Muhammad din yana nan. Kenan yanzu duk inda kake Allah ya ce ma annabi wa aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi shine mafi soyuwa ga dukkan al'umma, sai ya zama kai in za a sare wuyan annabi to ka miƙa naka a sare na annabi ya tsira, sannan ka zama musulmin kirki. Domin shine aka sha ma wani sharaɗi, ba inda Allah ya ce wanda ya bi Allah ya bi annabi, amma ya ce wanda ya bi annabi ya bi Allah. Yanzu nan kai tsalle ka ce yanzu ai tauhidin da suke nuna wai tauhidin ka bai yiwa, wai sai ka faɗi na ƙasa na annabi, wai shine tauhidi. Ni ban taɓa ganin batan basira irin wannan ba. Shi Allah ce maka yau mai yudi'ir rasula ala lamma mai yudi'ir rasula faqad da Allah man tawalle wa man tawalle fa ma arsalnaka alaihim hafiza. Sha akai mai yudi'ir rasula, duk wanda ya ma annabi Muhammad da'a faƙada da Allah, to ya bi Allah kawai kai tsaye. Kenan bin annabi shine bin Allah. Shi yasa wani wuri zaka ji an kawo su da damiri daya, wallahu wa rasuluhu, sai ya ce ma a haqqu ayyuruduhu maimakon ayyuruduhu ma. Ina fata an gane. Da ya ce ma adi'ullah wa rasuluhu sai ya ce wala tawallaw anhu maimakon ya ce ma anhuma. Ina fata an gane. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله سيتي ما أمرا بيتي ما أمرين بإنا فاتا أنغاني سيكا جكوي أنكاو ما دميري قوارا ديا كينن بين النبي شيني بين الله سنن سي الله يسا وني شرطي يمك جواب الشرط a ciki yace qul in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kun kasance kuna son Allah to fattabi'uni, ku bini ni annabi Muhammad, sai kun bini sannan yuhibbukumullahu, sannan Allah ya so ku. Ashe shi annabi shine gate din cewa Allah bai an saka sam sai ka biyo ta hannun annabi Muhammad. To yanzu sai ka ce tsalle zaka yo yanzu, wai direct kai wurin Allah zaka kai tauhidi ne. Wai saboda tsabar tauhidi sai ka ce shi annabi mutum ne kamar kowa, saboda haka wai wannan abin shine tauhidi. Kuma wai da mutum ya magana sai a ce ma dan bid'a ne, saurara da Allah. Har annabi ya rayuwa ya kare ba wani mutum da ya taba wani laihi aka ce wannan laihin sunan ka dan bid'a da kai kaza kai dan bid'a ne. Magana ce da suka kirkira. Abinda ake nufi bid'a da aka ce kul ma kuntu bid'an minar rusul, wato fararen abu. To fararen abu suna da iyaka? Sai in cewa akai wannan abun haram ne. Amma fararen abu yanzu nan duk cikin shi muke rayuwa, daga cikin shi ga wani na hannuna. Makirfo kuma karatu nake yi da shi. Kuma amfanarwa yake, kuma fararen abu ne. Kenan cewa kamar yanzu nan shehin da ya karatu yanzu ya gaya mana, kuma abu ne da mun dade muna jin shehu Allah ƙara masa lafiya yana faɗi cewa annabi bai yi ba, ya ce ba shine hujja ba. Annabi ya hana, shine mi shine hujja. To wannan duka ayoyin alkur'ani ma suna goyon bayan wannan abun, saboda yanzu a rayuwar da muke yi da Allah ya faɗi abubuwan da za ku hau, sai ya ce maku wa yakhluqu ma la ta'lamun. Da ya lissafa maku abun hawa sai ya ce ma wal khayla wal bighala wal hamira, sai ce litarkabuha wa zinatan, sai ce wa yakhluqu ma la ta'lamun. Wal khayla maf'ulun bihi ne, maf'ul lahu, wa khalaqa Allahu al khayla, kenan Allah ya halicci doki, wal bighala da alfadari, wal hamira da jaki, sai ce litarkabuha dan ku hau, wa zina da kawa. To da ya tsaya iya nan sai ya ce maka wa yakhluqu ma la ta'lamun, nan gaba ma zai ci gaba da halitta abin da ba ku san shi ba. To wannan abun tunda annabi bai yi amfani da shi ba sai ka ce bid'a ne kenan? To don haka abin da muke sanar da al'umma cewa duk inda wani mutum yake masoyin manzon Allah muna nan tare da shi. Idan aka samu bambanci akan wani abu tsakaninka da shi, shin wancan abun wai da kuka saba akan shi wannan abun ya kai manzon Allah? To ashe babban abu ya hada ku, sauran abubuwan da suka raba ku wannan daban ba su kai darajar shi manzon Allah ba. Saboda haka duk inda yanzu wani masoyin annabi Muhammad yake, jiya a cikin maganganun da muka yi sai ya kara ya ce kai ko ba ka sallah inda kana son annabi Muhammad muna tare da kai. Wannan kuma Qur'ani ne, shehi bai gaya muku ba, Qur'ani ne ya gaya muku da Hausa, ku fassara ku da kanku.
shine wa in hadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma kalam Allah ai yana mushrikin zai zo amma aka ce ka rungumo shi har ya ji magana Allah ba wai ya musulunta yaso ba wa in hadun minal mushriki nastajaraka yace mami fa ajirhu kuma yace maka la yanhaakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsidin jiwa marasa sallah ne aka ce wa tuqsidu ilaihim ku yi masu adalci yace ma inna Allaha yuhibbul muqsidin Allah yana son masu adalci to amma yanzu mu kawai formula da zamu ba su daya ce idan suna so mu haɗu ga baki ɗaya kamar haɗin kai da suke ta nema da sauran al'umma to dukkan al'ummar da suke nema ɗin nan a yi haɗin kai da su babu waɗanda ba sa maulidi don haka mu haɗu da su wurin maulidi sai a yi haɗin kai duka mun yadda za a yi haɗin kai amma mu haɗu wurin maulidi sannan kuma abu za su yi wani aiki da ke gaban su farko ƙungiyoyin nan nasu guda biyu da suka rabu wanda ya kafa ƙungiyar ya iya kukan da zai har ya gajiya da su ya gaza haɗa kansu su ma yanzu sun gaza haɗa kansu to sai sun haɗa kansu tukunna sannan su nemo wani tukun ga matsala cikin gidanka ka gaza magance ta wanda ya kafa ku har ya gama rayuwa ya kuka ba ku haɗu ba kuma yanzu ka ce za ka haɗu da wani dan ya biya ma bukata daga baya ka ce mai mushriki shi yasa muka ce duk abin da kuka yi ma iyayenmu sai mun rama musu sai mun ci riba wannan shine gaskiya a ka'idar kasuwanci sai an ci riba wa salamu alaikum wa rahmatullah muna godiya